Wa ya fi wani iya waka tsakanin Umar M Shareef da Nura M Inuwa? Sabida masoyan Nura M Inuwa suna cewa ya fi Umar M Shareef iya waka, masoyan Umar M Shareef suna cewa ya fi Nura M Inuwa iya waka. A yau za mu tsefe mu tantance wanda ya fi wani iya waka a tsakaninsu. Za mu fara da Umar M Shareef. Ina so ka rera mun waka ta gani ta faɗa wacce za ka iya ɗaukar wannan gasar da aka sa wacce ta yi daɗi a waƙoƙinka. Bismillah. Na koshi sammani da yunwa magau take sasa a kunya babu murna da akwai da. Gaskiya ne Umar M Shareef, wannan waƙar da ka rera ta yi daɗi ta yi kyau. Ina zuwa zan dawo kanka, na baka maki 30. Nura M Inuwa, ina son kai maka mun waƙa ta gani ta faɗa. Bismillah. Gaskiya ne Nura M Inuwa, wannan wakar da kai ma ta yi kyau sosai. Ina zuwa zan dawo kanka, na baka maki 30. Yawwa Umar M Shareef, na dawo kanka kai ma, kaga yadda Nura M Inuwa yayi wakarsa. Ina son kai ma ka sake mun wata da fita baya kyau. Bismillah. Inuwa ni da shan Allah take, tamkar haka ni da ke mariga. Gaskiya ne Umar M Shareef, wannan wakar da kai ma ta yi kyau sosai. Na ƙara ma maki 30, kana da maki 60 kenan. Ina zuwa zan dawo kanka. Nura M Inuwa, kaga yadda Umar M Shareef yayi wannan wakar tasa. Ina son kai ma ka rera mun mai daɗi saboda masoyanka suna nan suna dako. Bismillah. Gaskiya ne Nura M Inuwa, wannan wakar da kai ita ma ta yi daɗi sosai. Na ƙara ma maki 30, kana da maki 60 kenan. Kun yi duro. Masu kallo da sauraron mu, ku zan ba alƙalanci. A ganin ku wa ya fi wani iya waka tsakanin Umar M Shareef da Nura M Inuwa? Ku sa mana a comment section. Amma kafin wannan lokacin, idan wannan ne farkon shigowarka, kar ka manta ka danna mana subscribing, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka danna mana like domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Masarauta TV ta guce.